wannan shine ake cewa ka ji tsoron zaluntan yaro, don saboda idan yaron ne ya kawo ƙarfi wata nan zai baka kunya. Dalilin da yasa na ce haka shine watakan Iran ta kawo ƙarfin da har take iya ƙwace jirgin Amerika. Iran ta kawo ƙarfin da take ƙwace jirgi na Amerika. A yanzu dai an fara wannan takun saƙan, Amerika ta ƙwace jirgin Iran, Iran ta ƙwace jirgin Amerika. To muddin aka ci gaba da wannan ƙwace-ƙwacen jiragen ruwan, lallai akwai matsala. Wanda shine wanda Iran ta fito ta ce fa ƙwace-ƙwacen jiragen ruwan nan wanda aƙalla kafa a haɗa jirgin ruwa ɗaya yakan ɗauka shekara 3 kafin a gama ƙera jirgin tanka na ruwa guda ɗaya wanda ke ɗaukan mai kenan. Ta ce bayan da za a gama ƙera wannan jirgin kuma a zo a ƙwace shi a lokaci kaɗan. Sakamakon yawan ƙwace wannan jiragen nan gaba za a zo a sama ƙarancin irin waɗannan jiragen da za su dinga ɗaukan dakon mai daga wata ƙasa zuwa ta ƙasa. Wanda Amerika ne ta fara yin wannan aikin. Amerika ta fara ƙwace jirgin ruwan Venezuela wanda jirgin da ya ciko mai zai shiga ƙasar Venezuela. Amerika ta ƙwace ta ce wannan mai ɗin na sata ne. To da haka ta ƙwace wannan jirgin kuma ta yi amfani da shi. Bayan nan gurin kuma akwai jirgin da Amerika ta ƙwace a gaɓan tekun China. Ta ƙwace wannan jirgin ruwan a gaɓan teku na China. Wanda ana zargin wannan jirgin ko dai na Iran ko dai na China. Da Amerika ta ƙwace wannan jirgin sai ta ce wa ai makamai ne aka cika a wannan jirgin za a je a kai ƙasan Iran. Kuma tunda ta sama Iran takunkumi kar a saida mata makamai kuma kar ta siya a wurin wata ƙasa, to don haka ta ƙwace wannan jirgin ruwan da makaman da ke ciki. Ana nan ita ma Iran sai ta ga wani jirgi cike da man fetur wanda ya kai kimanin lita miliyan 6 a cikin wannan teku. Iran ita ma ta ƙwace wannan jirgin, ta ce ita ma wannan mai din na sata ne, tana zargin wannan mai din na sata ne kuma ta ƙwace shi ita ma din. To kun ga kenan wannan sace-sacen mai din da ake amfani da shi a ce ana amfani da sata mai sai a ƙwace muku jirgi. Wanda the same thing America ta ƙwace jirgin ruwan Najeriya, shi ma din ta ce tana zargin wannan jirgin ruwan ana satan mai da shi ne, shi ma ta ƙwace shi. To kun gani ba mu gane wannan ƙwace-ƙwacen jirgin mai da ƙwace-ƙwacen jiragen ruwa da ake nan wanda suke ɗaukan man fetur a cikin cewa na sata ne ana ƙwace jiragen. Wanda nan gaba zai iya jefa ƙasashe cikin fargaba su daina biyo wannan ruwan ko a daina supply din wannan mai din, sakamakon kowa na zargin zai iya biyowa da jirgin shi a ƙwace a cin man sata ne. To yanzu haka dai jirgin wanda Iran ta ƙwace ana zargin cewa ko dai na Amerika ko na ƙasashen Turawan nan. To kun ga kenan Iran ita ma ta kawo ƙarfi kenan, tana ƙwace jiragen Amerika, wanda a zamanin da kafin Iran ta yi ƙarfi haka ko a mafarki aka gaya ma Iran wannan jirgin